Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Al'ummar musulmi na Najeriya gabaki ɗaya ko kuma na duniya, musamman 'yan uwana sha'irai ko kuma in ce yayuna sha'irai domin ni ɗan ƙanƙani ne a cikin sha'irai dama. Wato zan ɗan yi wani kira ne a gare mu don Allah. Idan har ba na manta ba, da dama sha'irai sun fito sun nuna cewa sun bayar da rayuwarsu fansar takalmin Manzon Allah Sallallahu ta'ala alaihi wa sallam, sannan shi ma Allah ya ƙara masa ɗaukaka ma wannan takalmi na Manzon Allah Sallallahu alaihi wa. Wato shi ne abin da nake so na fahimtar da mu cewa mun bayar da rayuwarmu fansar takalmin Manzon Allah. To ya kamata fa mu nuna ma azzalumai cewa mutuwa ba ta zama barazana a gare mu, domin ita muke so mu yi mutuwa amma kuma tafarkin Allah da Manzansa. Wato musamman in ce mutuwa ta shahada. Mu a wajenmu shahada karama ce, sannan ɗaukaka ce, karama ce, ɗaukaka ce a wajenmu. To ka ga ba zai taɓa yiwuwa abin hakan ya ba mu tsoro ba. To shi ne nake so in ɗan kira mu daga cikin mawaƙa. Wato ka san mafi akasari idan aka fito muzahara. Idan aka fito muzahara, duk da dai ta iya yiwuwa wani ya ce ai ba ɗan mazhabarsa ake kashewa ba, shi hakan bai dame shi ba. Amma dai alhamdulillahi da ke yanzu al'umma ta fahimce mu, ko kuma in ce al'umma da dama ta fahimce mu, ta fahimci kuma a kan me muke fitowa mu yi muzahara. Wato abin da nake son yi magana a kai jiya, wato abin da nake nufi shi ne jiya an fito yin muzahara na Ƙudus, masallacin Ƙudus, wanda na san cewa dai duk kowane musulmi ya san wannan masallacin a wane hali yake a yanzu haka. To in dai kai musulmi ne sannan kuma ya zamanto, to ba zan ce kowanne ba, ta iya yiwuwa akwai wasu waɗanda ba su san a cikin wane hali yake ba, amma da daman musulmi sun san a wane hali wannan masallaci yake a yanzu haka. To shi ne mun fito nuna rashin goyon bayanmu a kan zaluncin da ake ma 'yan uwanmu musulmai. Domin Manzon Allah ya ce a duk lokacin da ya zama a misali duniya ta zamanto mutum biyu ne kaɗai suka rage musulmai, sannan ɗaya yana ƙarshen duniya ta gabar, ɗaya yana ƙarshen duniya ta yamma, sai ya zamanto su biyu ne kaɗai, sai na yamma ya ji labarin wani abu ya faru da na gabar wanda ya kamata, wanda abin ya cutar da na gabar ɗin, ko kuma ya zamanto na gabar ya ji labarin wani abu ya cutar da na yamma. Idan har bai yi baƙin ciki ya nuna rashin jin daɗinsa a kan wannan abin da ya faru ba, to lallai fa ya sani cewa fa yanzu musulmi guda ɗaya ne. Iya wannan wanda aka cutar ɗin shi ne musulmi. Amma kai da ka ji an cutar da wannan ɗan uwankan ba ka nuna baƙin cikinka ba, to ka sani fa cewa gaskiya imaninka bai kai ba, to don haka ba ka cika musulmi ba. To shi ne sai an fito ana nuna rashin goyon bayan zaluncin da ake wa 'yan uwa musulmai. To har ya zamanto wai a Najeriya don Allah, to zan iya kiran ƙasar nan baƙar ƙasa. Zan iya kiranta baƙar ƙasa, sabida me? Ba ta da kishin shugabannin Najeriya ba sa da kishin musulunci, kuma suna kiran kansu musulmai ne. Wanda har ya zamanto an fito nuna baƙin ciki, ba fa komai mutanen nan suka yi muku ba, ba komai suka yi muku ba. Dan na san babu wanda ya isa ya ce ya kama wani ɗan Shi'a ko da makami ko kuma da wani abu da nufin ya fito wani muzahara. Muna muzahara ne ta lumana, ba wai ta tashin hankali ba. Ana ɗauka ne domin a nuna wa su waɗannan kafiran fa cewa ba ma goyon bayan zaluncin fa da suke yi mana fa, sannan kuma za mu iya ɗaukan mataki a kansu. To kai da ya kamata a matsayinka na musulmi ka ƙarfafa mana gwiwa, sai ya zamanto kana kashe mu. Duk da dai mu ba tsoron mutuwar muke ba.
wallahi ba tsoronta muke ji ba, in dai har za a kashe mu akan farki madaidaici ta hanyar Allah da manzansa, wallahi mun shirya mata a koda wane lokaci, ba ma jin tsoronta. To sai ya zamanto wai ana kashe mu. To wallahi ku gyara al'umman Najeriya, ku gyara shugabanninmu na Najeriya, sannan don Allah 'yan uwa ya kamata mu fito mu nuna cewa ba a ce wai lallai sai kai ɗan mazhaba kaza kai ne za ka fito ba, a'a kowa da kowa ne, wannan kira na jam'i ne. Kowa ya kamata ya fito ya nuna ɓacin ransa akan abin da ake yi ma 'yan uwa. Masha Allah, jazakumullahu bi khairi. Ya kamata don Allah mu tashi mu nuna rashin goyon bayan zaluncin da ake yi. Allah ya ba